Barka da zuwa Arewa Plus. Idan har yau ka fara zuwa, sai ka danna mana subscribe. Kana ka haɗa da ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode. Dr. MG Boy ya shirya sakin zafaffiyar waƙar da bai taɓa tana sakin kamar ta ba. Domin jin waƙar da kuma kallon bidiyon ta, ka saurare mu nan da ba da daɗewa ba.